Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa yan Niger, ina yi muku fata alkhairi. Da fatan kun wani lafiya. Sunana Yusuf Alshaba kamar yanda na gaya muku. Kuma kamar yanda kuka sani. Je na yi video akan abin da ya shahi al'amarin da ya shahi yawakana nan Niger. Al'amarin da ya faru tsakanin da Sa'ado Gonja. Wasu za su fahimta, wasu ba za su fahimta ba. Musamman ma ƴan Niger, akwai waɗanda ba za su fahimta ba, koko ba su ma fahimta komai ciki ba. Shi ita harka da celebrity da ma haka nan ne take. In wani abu ya kasance aka ce wannan celebrity ne, to shi abadan ba zai taɓa laihi ba. Ba zai taɓa laihi ba, aka ce kai celebrity ne, ba za ka taɓa laihi ba. Jiya abin da ya kasance nace ba su yi adalci ba akan abin da ya shahi su yi bigi mutane kuma su tahiye su bai ba haka nan wasu za su ya dan an ga su kaza menene ko ana yi musu bakin ciki ko ana yi musu menene ko ba a san su kowa dai irin magana da ya ga dama ita zai gai ƴan Niger da dama wasu ba su da tunani wallahi ba su da tunani da dama akwai marasa tunani akwai marasa hankali cikin mutanen mu na faɗi akwai marasa tunani a matsayinka na ɗan Niger abu ya faru da ɗan ƙasarka ko ba ɗan garinku bane indai kai ɗan ƙasar Niger ne kana kishin ƙasar ku dole ka ji zahi in kana kace gabawai shi ba wai a baki ba a gani a zahiri in kai kana kishin kasar ku to a gani a zahiri in kana kishin dan kasar ka a gani a zahiri ba wai sai an taba dan uwanka ba ko wani wanda ka sani lokacin ne zaka ci zahi ko zaka hito kai magana sanan bai ga haka nan cikin maganar su da suka hito suka yi magana suka ce wai a ai sun yi bidiyo na farko suka dawo suka yi na biyu yanzu da suka yi korafi ya yawa suka ce wai a'a ba mu haka bane su a lokacin da ma wai abin al'amarin ya faru wai suna bacci kuma mota haya ce suka shigo mu muna da hankali ba ku dauke mu marasa hankali muna da hankali mun san abin da yake yiwuwa mun san abin da bai yiwuwa bai yiwuwa ku shigo in ma shata ce kuka dauko shi daga Kaduna zuwa Yamai ko kuma shata ce kuka dauko shi daga Kaduna zuwa Kano daga Kano zuwa Yamai ai zaman ku yake shi wannan direban al'amari idan ya faru ba wai daga shi kadai ya faru ba ku ma ta shahe ku tunda zaman ku yake zaman ku ya shigo Niger kuma shata kuka dauko shi balantana ba zai taba yiwuwa ba ku shigo Niger tun daga can gurin wai ku zo duk zuwan da kuke yi motocin haya ne kuke shigowa motar lambar Niger ce in mota haya ce rumbo za ku shiga ai motar lambar Najeriya ce lambar Abuja abu al'amarin ne ya kasance kuma kowa ya sani kowa ya gani to in ma ba motar ɗaya daga cikin ku bace ma motar ɗaya daga cikin ku bace shata ne kuka dauko shi kuma duk wanda ka dauko shata zaman shi yake abincin shi da cin shi da shanka duk gare ka yake mu duk nauyin shi kai zaka dauke shi baya ga haka nan kuma wasu su ga wai bakin ciki ake musu Adam Zango menene ni yanzu zan ga muku gaskiya in ana maganar masu supporter na ɗaya daga cikin Adam Zango ina cikin su bai fi nan da wata ɗaya ba nan akwai wanda ya zo ya yi muka interview da shi wani ana ce mishi dan bare bare yayi tambaye ni ku je channel din shi ku duba dan bare bare TV ku duba ku gani waye jarumi na cikin kaniwo da na gani nace Adam Zango na faɗi nace haka nan baya ga haka nan akwai wanda ake ce ma alshaba shi in akwai makusanta wanda suke a Kano na alshaba ko shi Adam Zango ko makusantan Adam Zango shi da kanshi Adam Zango ya san alshaba waye alshaba kuma waye ya suke da alshaba to shi wannan alshaban in akwai wanda yake tare da alshaban ko shi alshaba ya ga wannan bidiyon nawa dan Allah a tambaye shi in ma bai ganshi ba wani wanda ya san alshaba ya ga wannan bidiyon nawa a tambaye shi shi alshaban ya san wani wanda ake cewa Yusuf Alshabab wanda yake a Libya zai fada muku alshaba ya san waye Yusuf Alshabab a tambaye alshaba shi alshaban kuma ya suke da Adam Zango amma har kudi na tura
Na kashi kudi na tura kuma alshaba ya bugo min kida na musamman nace zan yi ma Adam zango waka saboda ina supporta shi ina san shi. A tambaye shi alshaba mun yi haka ko ba mun yi haka da shi ba. Kenan mu wani supporta mu ba za a gwada mana supporta ba amma mutun ko dan gidanku ne in yi kuskure ka hito ka nuna yayi kuskure wannan bai ba. Bai ba. Kuma na ƙara maimaita Niger sun samu dama ne shi yasa za su yi iskancin su yanda suka ga dama. Za su iya shegen su yanda suka ga dama saboda sun samu dama su yi haka kuma sun samu daurin gindi. Mustahil abinda ba zai taba yiwuwa ba wanda ba dan ƙasa ba ni na tabbata inda etranger ne ku kuma duk wanda yake tantama da Allah dauki koda mashin ne ka dauki moto ka je dan Allah da gangan ma ka bige akoyar wani kai ka gani da Allah yanda zaka karewa kaje kasar da ba ta ko ka dai ka bige koda dan akoya ne da Allah ka ga yanda za ta kayan maka to mu saboda haka magana wai da akwai magana ta hankali akwai wadda magana da ba ta hankali ba cikin biyu wacce magana ta farko da kuka ce kun yi wasa wancan wanda ya muku bidiyo yace kun yi wasa ai kun kare lahalau a dogon ja ya rabarbashe da waka shi ma kaza da kaza da kaza da kaza cikin biyu sai an yi daya sai an yi guda ku kuka yi wancan na bidiyon kuma duk kuna nan ya faɗi wannan magana in ba ku yi wasa ba shi zai faɗi haka nan yana faɗa kuna cewa eh haka ne kware ko kuma yanzu sai ku saki ku zawo saboda ku rena mana hankali kun dauke mu dabbobi ne yan Niger ku zo ku ai ba ku mai bidiyo ba ku mai WhatsApp ba direban yana can kame shi direban shi abin ne ya shafa ka dai ku bai shahe ku ba ba shata bane kuka dauko shi in ma shatan ne ma in ma da gaske ne wai a ba motocin ku bane ai shata ne kuka dauko shi to shata dai dauko da kuka dauko shi yazo Niger karkashin wa yake karkashin ku yake direban ku ne to saboda haka kun san irin mutanen da za ku rena ma hankali mu ba mu dai daga cikin mutanen da za ku rena ma hankali ko ku juya mu ko ku yi wasa da hankalin mu saboda ku yi ƙaryata ai ba za ku yi to ku ce ku ba masu gaskiya bane za ku yi yanda za ku yi ku gyara kanunku kuma wancan bidiyon da kuka yi na horko ba ku yi zaton cewa ba a yan Niger saboda ku rena muna wayo yan Niger ba su tunani ba ku samun waɗanda za su zo su yi muku korafi ko su yi muku raddi shi yasa sakamakon kun ga ana yi muku raddi shi yasa za ku yi to sai ku ƙaryata magana ku hito kuna wani bidiyo wallahi ku kuna bacci ma abun ya faru ba ma kuke tuki ba mota haya ce kuka dauko mu mun san can mun san nan mun san menene kaida haya mun san in ma shata ce kuka dauko shi mun san mecece kaida shata to kenan mu ba za ku rena mana hankali ba ko ku yi yawo da hankalin mu kuma yan Niger wanda ba su gane ba muna so ku gane kuma duk wanda da Allah bai kishin kasar shi bai kishin wani abun ga in ya ga muna harkokin mu yayi shiru kawai in kai dan Niger ne baka kishin kasar ka to kawai kai shiru ba mu san kana katsalanda ba mu so wani ya saki hituwa ko ni in ce ni zan yi amfani da ni mutun ya saki hituwa ya ce zai yi mini wani katsalanda akan abun ga za mu kasabura ba da mutun na rantsa da Allah ko uban wani ne duk dan shegiyar da ma na saki magana dan Niger in dai bai kai shiru kawai ka kyale in kaji baka iya cewa wani abu ko baka zaka hito ka kara kasar ka ba to kawai kai shiru ka yi shiru kawai in ma kana nan a nan cikin ƙasa ko kana nan cikin a cikin garin da nake zan baka address complete duk inda kake so ka zo in haɗu da kai ko ka iske ni ina nan cikin Libya ina cikin Trablus zan gaya maka inda unguwar da nake ina cikin suku juma ga lambata kowa babu wanda bai san lambata ba kana iya ka iske ni to saboda haka in mutum aka ce maka ana harka ta Niger in baka iya magana kawai kai shiru ka ja bakinka kai shiru amma ku yi to kuna mutane wasu manganu can na bakin waje kuna yi ma mutane wasu komentar na can na banza da yohi jahilai sa karkaru waɗanda ba san ciwon ƙasar su ba ba san ciwon kanun su ba ma balantana su san ciwon ƙasar su ko su ciwon wasu ɗan ƙasar su kaga mutun sakare wani wai wayan abin ga waye hito yana ma banga kifa ya rija to kawai ku yi shiru ba an san mutun yazo yana mana harkokin abin ga ana magana ƴan ƙasa sai kaga wani sakare wai sai ya ce ma shi ɗan ƙasa ne wai shi ɗan kaza ne a taɓa ƙasar ka ko a taɓa ɗan ƙasar ka ka kasa hituwa ka yi magana har yanzu jahilcin nan da daƙiƙanci ya ƙi fita cikin kan kai ina ne zaka ta yi wata ƙasa a matsayinka kai na ɗan Niger a nuna maka ka yi ɗan ƙasar Daraja ina ne wace duniya ce zaka shiga a hituwa gaya min inda zaka ta yi ƙasa a duniya ko Afirka ko Europe ko Asia a hito a nuna inda zaka je wai a nuna maka kai ka hidan kasar Daraja wannan sai Niger mana sakarkaru kawai mutane su hito to duk sakaran da bai iya sa bakin shi ba yayi shiru in baka iya hito ka kara kasar ka ko ka kara dan kasar ka ba mu so mutane su zo suna yi mana katsalan nan mutun yayi shiru ya ja bakin shi yayi shiru in kuma mutun yana so mu yi buro ba da shi ko to wallahi shire muke.